ganni gani ina zaune a ran taro, gashi gefe shi ma yayi zaune a ran taro, ga ubangijinmu yana zaune a ran taro, ga rasulu shi ma yayi zaune a ran taro, shi rasulu kallon mi yake yi wa hadu faradu. Ya majinginar bayin Allah Habiballah Sayyidi Rasulallah manzo wahad faradu. Sai ubangiji yayi ta kirana a gun taro, sai na je gurin shi ta shauƙi na a ran taro, sai ya tambaye ni na amsa mai